ba ta ka zan farar da kai billahi ka ba wallahi ka taba shi takken dan iska wa gashi nan ni naga ta ja ta fi da karfi ta kwaci shikenan dama na yi da na samu god dai na gaggaye kashi tumu cikin furan gadi gallo Allah ya kara mu kaunar ka a zuciyata sai da jeran sai ni kurkuta matar mai furan gadi na rasa ki sai ina zan sa kai na kamfanin kamfala suna yin kudi bana ga tunata a ban ruwa furan gadi galo doguwa fara yar kyakkyawa ni dai sanki ya cika mini kalbi na ke wurin gani doguwa fara kuma daidai ni ma sanki ya cika mini kalbi na wurin gani na fada maka ba na son ka ni fatali mini nake so a raina ni wurin gani da ka dau fasinja bacci ya dauke ka a tsuran kai masa su kana tafiya da fasinjan zaka rika bacci a hanya dama kai hannu da rutani ma kake aiki ka ina da yawan gangadi furan gadi galo shiri da ni cicidiyo zaki maganin ka shiryawa Aminu Make a kwana daji gingiri ango ne mai bada umarnin wannan shiri Abdulaziz Tage ka aganta dai yar da gwas kuma ka ganta dai ita kunta tas ke karki aure mai kalar akwati dar beauty kai aka gane kai wannan zance kaza ta zai kwai? To ina kwan yake? taimaka mana kaza na ta kwai taimaka mana kaza na ta kwai furan gadi galo wallahi sai na zo gurin ku sai kun nima na nemi wannan maganin na yi gungume ya faɗo gungume ne ya gungume ya gungume furan gadi galo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dan uwan ku ga gora mana wannan yaron ba gwangwar ne nan Kowa ma zai manta da ni. Ki bai kamata a ce kin manta da ni. Kai dai ba ɗana ba, domin ɗana ina tare da shi kullum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. to uwa ka ce
da shi a unguwan nan wa ka sani cikakken dan iska. waɗannan mugayen mutane. Me kace? Mata ta ke zo yana cewa mata shi. Ku da ɗan gasa kuke, ba damar ku ga an yi abu, sai ce kuma sai kun yi. Ɗan uwanka, ka zo ka yar min ƴaƴa da bacci. Me kake yi min kuma? Zara idan kai na iya. Kai da Allah. In dai har Dauda shi ne Mr. Dikin fito ya zama dole Dauda ya koma ƙauye. Ku shirya zama, ku tara hankali don kallon sabon shirin barkwanci da zai sa ku nishadi sannan ku dara. Birni! Allah Ubangiji masanin kowa shi ne uwa ya gagi uba gona, shi dan gani da babban maguna. Ku ji zance na, jama'a ku ji zance na. Dole zai zauna kan fara bayani dan Allah kar ku juya mini baya. Lala ba mu juya maka baya dan mun tausaya wa dan kauye a birni. Mun tausaya wa dan kauye a birni. Al'umma ku ji zance na, tafiya ce ta tattage ni ta kai birni. gaskiya dan ga maju janye-janyen nan da kake mu na gari da shi tunda ka gane kanka cewa kai mahaukaci ne to in bata gaida shi to ka za ka tattara ka ina ka ban min gidan nan nawa tunda dai gidan nan ba naka bane nawa ne you see ugu an ba ne. yan kalangu ban cika musu kudin su ba, yan tauri da dauko bashi na dauko su, ka tashi ka sake ta. Saki kuma ba su dade fa da auren nan ba, yaushe har ya sake ta. To ƙarya zan muku ne in ma tattabaru ne suka sha sake ta. IAJ Production ke farin cikin kawo muku shirin mai suna Birni. Mr. D. Wai ni runi wala fale runi. Kai ka ga wanka kuwa? Daga ƙasa har sama? Ai wanda yake zuna ƙarƙashin wani shine ba shi da dama ko iko. Dan Allah ya ga alajin ya haƙuri yanzu to insha Allah. Ya haka? Mr. Diya zaka mi haka? In kai ba ka san da ɗan ina sanda sai ka cillo min fasin. In cillo maka fasin sai ka tabe kai ne. Sai ta mara ga ba zai yi wa. Kai. Dauda zo nan. Wannan rigar ta jikinka a ranka ya dade ba wadda ka wani mace. Wasu yaron da fa kana amfara daga cikin dukiyata. Allah ya taimake ka alajin Allah da Rasul. Ina sha. Ina kulewa. Dargashi da asa ya mutsi hargitsi ban tausayi. Sakwanci abin da kai daga cikin shirin birni. Ba da mu ba boko ya gagaru kowa. Birni! Birni! You see? Exactly, Mr. D. Wanda ya shirya shirin birni ya ba da umarni. Isiyaka Abubakar Jalo. Birni! Birni! Waye cibo alai ya zama dole nemo cibo kuma wallahi sai cibo ya bakwanci lahir. Shi da rashin mutunci da wulakanci za ka fara bibiyar mata na? An yi bibiyar su, ka fasan don su na zo birni. Duk abin da ke faruwa ni na turo ta mayaudari maci amana to gabata ce. Tun da Allah ya haɗa mu yanzu gaba ɗaya yin sai a mun addu'a ubangiji Allah ya shirye ni. Birni! Birni! San haka nake ba wallahi tallahi na gaya maka da na matse mutumin nan na ce dan garba jika na karɓi fada na karɓa neman takwas ba ƙaramin duka ne idan ana maganar jarintaka ai idan ana da rabuwa ke wari a harkar jarintaka ko wata bajinta ko wani tashe ko wani salo a harkar farauta in aka ce ni ta ƙare ni gadon farauta ne. Wai na ka gaji farauta. Akwai lokacin da aka bani katin
katin gayyata. A kun wa ka gada? A gurin kakana, kakanka. Bare a gurin kakana. Lokacin ina sai akwa. Ina jinka. Aka bani katin gayyatar farauta lokacin da aje farautar dandimi. Aka zo aka kawo mota aka zuba mafarauta. Ga su isa cabi. Ga su mai martaba alibara. Na cikin mota an kawo ni hayaki. Muka ɗauki hanya. Tafiya miki. Sai ga mu a dajin nan. Aka zo na sauka a mota ga karnukan mu a kura ta fi shawo ta karnuka. Ta ko iya taka. Ta karnuka. To kwako ko ina ka batta? Kwakwa na bata ta her mota. To ci gaba. Ta isari. To aka zo daga nan na fita bakin daji. Na hayaki sai na daure daji. Ga abokanan gabar an yi tunturin da man kasa shiga. Don gani mai kauda taro, mai kauda ɓarin wuta na. Karfa ne kana bayani. Daga nan in gaya maka. Na zo na yi tumballe. Na rimi ne sama. Na fara bala'i. Na fara katai. Na fara kaiwa. Na kawowa. Da na nan a lokacin ina mura na sauka. Da na yi atishawa wuta ta kama. A wani farauta ne aka ce guguwa ta maka rumfa? Na yi atishawa wuta ta kama. Na yi tsalle na dawo na zama zaki. kai da kanka. Kwarai nan hanci na face na kirari sai barewa ta fita ta nan. In na face ta nan sai gada ta fita ta nan. Ka sha loko ne? Kaiwa nake ina kawowa. Kaman kai miƙa me yake fita? Ina yin miƙa sai kaga cibo na fita. Aka rinka artabu da ni. Aka rinka artabu da ni a ƙarshe sai na wani abu. Na me kai? Na yi kirari. Na yi ƙaraji. Na yi katantabu. A ina kai kirari kuka ta rabe? Ka ji a dajin falgore ne. Na yi kirari a dajin falgore. Kuka ta rinka hayaƙi. Ganye irin zuba. ‘Ya'yan itaciya suka rinka narkewa. Na biki nan ɓarin. Na biki nan ɓarin. Sai kuma kada ki ina. Ai? Ai dama. Wai sai biki tsohon ki. Ko da. San Allah da. Kin san wani abu? Kin san wani abu? Baka zage shi ba? Ban zage shi ba. Abin da na sani na kace kai. Ta na ce kullum sai ya yi sadaka. To, sadakar gullifa. Na faɗi wannan. Wato aikin da na sa kake nan ka zo nan ka zauna kake ta zuba musu uban ƙarya. Ban da gare na ban mutum da ta kai ki ladin. Tashi mu je. Ya na kuma yin tare. Ya zo sai zuba zace yake ƙarya da ƙarai. Jarin taka kenan. Me dawa? Me dawa? Ƙara wai gowa zan kwashe ka da ta. Me dawa? Kuma na san daki da. To wuce. Jarin taka Shi ka sai zuwa zauna yana cewa wai ya daura da. Daushe. Ta wuce na ce. Daushe. Ba sai an jima. Falgore. Me dawa falgore. Me dawa ni da ne. A na san kai ne. Me dawa. Kai ne banza ɗan iska. Ni ne. Sai ka ta da kare a kicin. Me dawa. Kamar an kaɗa bera a buta. Wai na mu gida. Sai da mu gidan da ne haka wai na mu gida fara to a ya tana ku. A ya kauran kicin ne. Ya fi fasa ya balle ce tuwa. Allah rama ka da aure irin da daushe. Mahmud, da Allah tashi ka je ka mun nika da kayan miya da manja. Ina so in girki kafin yamma ta yi. Kaji? Ma, ba zai ba zai nafila. Yanzu haka san nafila? Mahmud kuma wannan ire-iren da kake yi ba kai kadai ne? Kuma ai cewa ai har azumi. Azumi? Kuma ma ai dilitin da alhamis na ina yin. Allah ya ba da sa'a. Yi nafila. na barkin gani bai kamata kuma a ce tsakani da ke
irin wata hadin ka ba wallahi ba na san baki ba wani wannan ni ba zan ji dadi ba zan ba wallahi gaskiya ne kawai ina so in baka hakuri ranan kayi waya ka ce mun zaka zo wallahi aka samu shi yasa bayan kamun waya ne kuma sai aka zo aka aike ni a gida ban samu na zo na kira ka ba amma dan Allah kai hakuri to sai na buɗe wallahi ba nan su rubun mutane a gari ba ko da tun na forget da al'amuran ki saboda ko abin da ya shafa na forget da saboda ni su mutane zai dame ni ina fata kin gane abubuwa da dinga tara mu ana cewa banda mutunci gaba da kaza gashi ina nasu ya da ke kuma ba su ni naka bane kin irin wannan karar tilawa zan ka gari na bai da amfani irin wannan amma mun so da gaskiya wannan shi da lasu wani abin da zan iya miki daga wannan gaskiya ne zan yi wannan gaskiya ina son kai hakuri dan saboda ka sani yanzu dan Allah kowa ya sani a garin nan cewa muna tare idan mun rabu kuma ai ba mutunci bane ko ya kake gani da Allah ina son ka baka hakuri da zan sake ba to problem ɗinki ne kin gane amma na riga na wasan waɗannan haɗin sai da kin laba ni gudu kina cuta ta ne mu bangaren ba na cutan ka ai wannan duk yana ɗaya daga cikin su ba cutan ka nake yi ba ai ma na san za ka kin dena kin dena ina ya sabi da Allah ka gaishe shi kaji kuna ba da shi ne kuma ai masa nan baki da gaskiya ranan ya mun waya ya faɗa min da daddare ai har da mun zan fara ta irin na canza layi an fara kira na a cikin wayan nan sai yace mun ai yayan ki ne nace waye kenan yace mun ai ni ne yayan mutumin naki nace da gaske nace to yayan mu to zan mushi zama Allah kuma ya zama fresh kin ji ko dan Allah ki rike amana kin ji insha Allah kuma ya zama fresh na wuce taimaka saboda girman annabi taimaka saboda manzon Allah sadaka fi sabilillahi bayan Allah sadaka fi sabilillahi bayan Allah bai akwai da niyya ya ce almajiri ga sadaka saboda girman annabi kaga Mahmud wannan surutun naka ba na son shi yanzu da me aka taimaka masa kuɗi ne da kai a ban da kuɗi ina son dai zan taimaka to taimaka masa mu gani assalamu alaikum wa alaikum salam sadaka ce sadaka to sanne dai Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu wa sallim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu wa sallim ala sayyidina Muhammadu wa sallim iyo bude don hasken manzon sallallahu alaihi wa sallam yaro sanne dai kai dan Allah ba Allah tambaye ka ranka ba zai baci ba dan Allah mutum ne kai ko aljan mutum ne to kai ko da me ka dogara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka je bango bare ka je bango Allah ya saka da alheri ci gaba da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam daga yau na fara daga yau na rike Mahmud sannu Mahmud Allah ya ƙara san annabi Allah ya sa mu Allah ya ƙara mana albarkar annabi ihu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wallahi tallahi billahi la ilaha illa hu kowa ya bar hanya to ko zai taka kaya kai ka ce ni gaba ɗaya ma a tsakiyar bola nake ido da ciwo yake kai annabi warakar masu neman waraka annabi sauƙin masu neman sauƙi annabi rahamar masu neman rahama kai wannan yaro ni da na san inda yake ainihin bin su zan yi igaya mun a duk wanda in nema na hika gari na ci gaba da cin darajar manzo sallallahu alaihi wasallam yau shekara ina jin ɗebe da yau shekara ta a irgen da nake shekara 44 gonaki na sun kare
duk wani abu da nake da hi dabbobi da sauransu sun kare a kan idanun kaga lokaci guda kuma ka gani ina suka yi ma oho wani wai mai ma amfani yawo da wannan sandan ai kawai na higa gari kowa ya ga da haka jar uban nan kai ga maganin mutuwa ga kwana a kare an gama Allah bin su zai yi wallahi bin su zai yi mai suki na je mun zauna da abokina ya bani cikakkun shawarwari yanda ya kamata ya nuna mun cewa duk wannan bacin ran da muke da ke ashe ne rashin fahimta abin ne kin san abanka da sabon yankan rake saboda haka ni ina ganin yanzu Allah ya yarda na canja miki komai abin da ya zama daure ne ki ci hakin da Allah ya dora mu zai iya yi na gana kiyaye kai na ji daɗi wallahi saboda haka abokina ya ga mun cewa abubuwan nan gaba ɗaya rashin sanin ya al'amuran suke ne akwai wani almalan dan dano da game da shi akan hanya shi ma haka ya bani shawarwari ce kwadda da hankali nan Allah da shi an kamar ba a taɓa yi ba amma fa mun gode saboda haka ni yanzu lokacin awon ciki yayi ne kai har ya wuce wata bakwai kenan ranar ki same su ranar litinin idan sun miki faɗa ki ba sa hakuri ki ci mijinki ne bai gane amfanin hakan ba amma yanzu daga baya da kaina ma ni zan rika kai ki shikenan in ma an ce karfe 6 ne zan rika samu ku ina kai ki kina da wata bukata ne data nake so a dan sai miki Allah ya yarda banda ka kira sama na yaro ba ka jin kunya ne kake miƙo mini hannu mu yi musaliya da kai da ka karamin yaro a'a ba tsaurin ido bane na zo ne da maka gaskiya kai ka isa ka zo ka gaya mini gaskiya ne abin da kake da kuma ba kana shiga da kamala da sunan Allah amma zuciyarka ba mu tsoron Allah ce yana da tsoron ya ce kake kiran kanana yara nan yan kuɗa na musulunci da ke ɗaushe wannan ka ji tsoron Allah ne shine kawai umarnin Yusuf ba kuma sanar da kai Allah shirye mu kai waye gaya maka ya ake ma ka sani ma kana nufin za ka mini ƙaro ne ko kuma ka gane da idanunka ka gane da idaniya ne da wa kake takama yaro sallallahu alaihi wasallam ina takama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda haka daga yau idan na ƙara ganin ka zo ka shiga cikin hudu na zan yi magani ka ba kuma bane kai shi da baka waye gaya maka wannan kai ya kake irin faɗan maganganu haka ne kai ka yaro karami da kai kamar wato ainihin ko dai babban mutum da ya zama haka ne subhanallahi to yaro yana fito da maganganu wato ainihin ɗaya bayan ɗaya swala to abin da Allah nake so a kance ni da yau da Allah a daina mini irin wannan ka fahimce ni a yi ka tashi ka tafi kawai idan ba haka ba za ka sha ruwan tsumagiya kamar abin da na gaya maka babu da mun da aka yi gaskiya ne manzo sallallahu alaihi wasallam faɗa gaskiya aka yi a ku shi dan har kuma kowa bane ni ma dogara ta an ta kama ta an ne tun da zuwa ta biya ba aika an yi ka da ni halaye mata yaron nan fa na faɗi gaskiya fa ka ga matsalar ai sa ido yayi yawa har an gano ni a gani kamata ya ma ni wannan jakar da na abin nan yar kazar da na siya da ke ɗaya yaudara da ita ai kamata ya kama da jan cinye a gina kawai kuma ya sadaka da kwa biyu ya sami lada a daina ba shi kenan ba tunda sun sami mutanen banza mutanen mu duk abin da za ka yi sai an zura maka ido gaba shi sa da sa gilashi ba kar ma ba a gani ba ai inda dinan ina yaron yayi ne ba abin da ya sa kenan har ka ta rayuwa na je har gida baka abin da ya sa muka yi wannan zama ranar wanka ba a koyan cibi haka ne ga ni ga amini na haka ne sahibinka ne ni ma sahibinka ne tare muka taso mu muka raka ka ranar da zaka tafi su me da neman da kuke min ni ba na abin da yasa muke neman ka kun zauna ku banda gulma ba ku da aiki me neman na je gurin ewa mai shayi aka ce baka to na kundi ba shawarar da zamu baka ko zan yi bakin jini ka taimaka wa kanka kai aure
jini da kima cikin mutane. Waɗannan ya aiku kamar sun yi hadari da motar gawayin dan aura. An ka gana aure balarabiya ce. Balarabiya? To. Balarabiya. A'a rabu da shi. Ba kai ku taushe. Ya Allah da Allah. Bawo mai kanwa. Ya Allah da Allah. Bawo mai kanwa. Malam Muhammad Alƙano. Da kai ido. Malam makaho a da. Ba sosai idan nuna ne. Abun al'ajabi. Abdulsalam Gashash ne? Ni ne dai ba mai kanwa. Wai sanadin masu ranka da suka bude ma ido nake tambaya. Baban sakatare? Ai na gaya maka labarin na zo da shi ka ji dalla dalla fulla fulla ka ji shi a wargaji. Haka ne. Malam Daushe. Malam Makamu. Wai da idan ka ko kuma warkal kai. Allah ya yi danka hiramin nan. Bawo kai ne ko kuma wani? Allah ya yarda ni ne. Daga makanta kuma ta ga farin wata ta ce turaran murara. To abinda nake so zan yi maka tambaya saboda manzon Allah. Kuma karka ce ga dalili ma. Kuma ni ma ka bani amsa saboda manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Na ji an ce kana zuwa gaida mai girma dan majalisa tarayya. Bello Muradu Mutawallan ba. Mai girma dan mai girma ka rufe kofa. Shine ikai ka kasar waje. Aka yi maka aikin idan nan ko kuma kansalan Umar Jalo shine ikai ka kasar ba yake wani zancen Umar Jalo. Yawwa shi dutse mazauninsa daban tukunya mazauninta daban dan aka haɗuwa zai wargaje. To saboda haka Bello iya bakin kokarinsa akan idan nan yayi. To duk asibitocin da ka sani na kusa da nan nesa Bello ya kai. Yanzu kwanan da muka yi magana da shi akan za a fitar da ni kasashen waje. Saboda yaran zai sai idan nan na bude. To sai Allah ya kawo makari. Ni kai na bawa. Ran juma'a bayan na hiki. Bayan muna sauraron ka. To na bi ta kofar gidan Ibro. Sai ga yaransa. Dalli take ke. Dalli. Yace malam makawo na ce yaro. Kana karɓar sadaka saboda annabi da ci abinci na ke. Ace suna tafi tare ne da hi da wata kanwar mahaifiyarsa. Ya kumba. Yawar Allah nan ya kumbansa take cewa to kai na ruwanka da makawo bai zaka ba yace ina da abin bai. Malam makawo yanzu idan aka bude maka idan kana so da ta bada. Ni da nake nema bayan da ban je ba kayan wannan harkar. Ice to idan ka zai bude saboda haka kai wa annabi salati na ce sallallahu ina ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim shikenan kaga haka zan yi dauhe yau sai naga duniya ga baki ɗaya tarwon farin wato a idanu ka ji maganin kawai sai kaga kowa a gaban ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un salati kai salati ne Allah ya annabi ai ya bi duniya da kullum sai ka ji tarwal sai na ji wasai ai bawa ai duk abin da aka sa annabi magana ta zo to wato malam bawa mai kalangunkin ba dan ka tashi daga kan malam makawo malam ba mai sai da ce maka malam bawa mai kanwa mai kalangunkin ba malam ba mai to yanzu bawa ka ake bara ko kana ina zuwa dai bara ka san wani abu wato salatin annabi ya tara sirri sai yau na da gani kuma ka san wani abu wanda shine ake cewa magani a gonar rago bai sani ba ya sare dama can tun farkon asali ai manzo shi ne haka feratan ai wa gashi salatin sa dama gashi nan asibitoci kuma duk maganin da ka ji a duniya baka ji Bashir dan Musa ba yana begen manzo inda yace wani ya sare hannu baka ji a begen sa wanda aka sa likitoci Maulana Mutari ai annabi ya wuce kenan duniya domin kai lahira domin ice ba a yi babu kamar Maulana Mutari kaga haka warke mu mun taso ba sana'a in banda baran nan haka sai na lalima na ga me kamata sai ka dauki kalangu sai je kasuwa na so kalangu kai bawa kuma daman kaka da wallahi ba za a fara komai da wannan kalangun ba sai an yi wa annabi bege ai ni da ka yau na rike na sakalle ka makalkale na makalkalewar makalewa na makalkale kuma na makale salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ana da ina tare da shi a kowane lokaci yanzu me za ka yi mana a yanzu abin da nake so da wanda za mu ci daɗi a ranmu tukuicin amarya buɗa saboda haka ni ko bari na waƙe manzo ni ko bari na ni kuma zan ma an shi dan manzo kuma zan ma kirari dan manzo to Allah ya saka da alheri daushe bismillahi Allah arrahman Allah rahim Allah komai kake ka ambaci Allah ka ambaci Allah aikin ka baya bace ka burge kama da wani bata wani kamar maza tana da muzuru in ba fada da wawan kallo dan Ibrahim baban baban Khalifa gwangwala hauka kaza me ka hau mutun ka zauna daidai ya isha mushan kura mushan da ya wuce Allah haka ne niya maka din sarkin ajin giniya mai martaba sarkin Kano
ni a makaɗin sarakunan addini, ni a makaɗin kwakwata, ni a makaɗin Umar Jalo. Haka ne. Ni a makaɗin producer duk duniya. Kuma na da rafe ba na yawwa na saka da da ni a nasu Khalifa. Haka ne. Ni a makaɗin Jigiriya. Uban bashi kiɗa. Yawwa yayan fa'iza. Yawwa bashin da Mamman Sani. Wasu fa'iza. Yayan fa'iza. Yayan su zai. Ni a dan halaliyar mutan Ajingi. Ni a makaɗin Janedi Sheshe. Yawwa. Sahibin Janedi. Haji sahibi. Janedi Sheshe. Wanda ba irin sa ba za a irin sa ba. Ka burge ni. Aikin ka na gida kana yin na wani. Haka ne. Kowa ya ganka waka ya gano, kowa ya ganka aiki ya gano. A kira kiɗa a kira waka ba mai kanwa a tambar saboda bege mana manzon Allah daushe dan Rabi'u baban Rabi'u. Allah ya saka dalilin. Dan Rabi'u baban Rabi'u. Kowa ya gano ka waka ya gani. Na mu gongaran da ba ma jina. Annabi Muhammadu. Na tsaya ga Annabi Muhammadu. Allah sabu ga Annabi Muhammadu. Na tsaya ga Annabi Muhammadu. Kowa tsaya ga Annabi Muhammadu. Bai taɓewa ko a duniya. Bai taɓewa ko a lahira mu dai ɗaya ga Annabi Muhammadu. Na tsaya ga Annabi Muhammadu. Kowa Allah ya wa dukiya da maka ya je ya gano manzo. Da Madina can birnin manzo mu dai ɗaya ga Annabi Muhammadu. Na tsaya ga Annabi Muhammadu. Yara ku taimaka ku yi min tafi dan zan yaba Annabi Muhammadu. Na tsaya ga Annabi Muhammadu. Na tsaya ga Annabi Muhammadu. Na tsaya ga Annabi Muhammadu. Daga can birnin Katsinan Doko na zo Zazzau na huta nan sai Kaduna daushe ya sauka Kwanta Gora daushe na sauka sai Ilori daushe na sauka Shagamu dan ma na sauka na je mutan birnin Bado na je Iko na huta na kun na zo Agege na huta na kun na koma na taya ba manzo na koma na taya ba manzo Allah samu ga Annabi Muhammadu. Na tsaya ga Annabi Muhammadu. Da mai tsaya ga Annabi Muhammadu. Na tsaya ga Annabi Muhammadu. Idan idan ka ya kungurin Muhammadu. Na tsaya ga Annabi Muhammadu. Dai na tsaya ga Annabi Muhammadu. Na tsaya ga Annabi Muhammadu. Allah samu ga Annabi Muhammadu. Na tsaya ga Annabi Muhammadu. Yabba Allah saka alheri. Wannan shi wallahi har yanzu ba su yi da shi nan gabaki ɗaya ka tara tsumi da kai tana nan kai tuya ka manta albasa ka kira garin ruwa ban ji birnin kudu ba kuma kaga da birnin kudu kaga birnin kudu kaga ajin kaga canji kaga kawo ajin kaga kunkurawa kaga jiyayya muna duk nan ma mun je mun zauna mun yi haka ka san me za a yi bismillah wato abin nan fa fara yanzu abin da nake so da ku idan Allah ya kai mu da daddare zan tura yarinya Fatima sai ta je gurin dan kamar ya kawo shayi idan aka kawo shayi gobe da safe sai na kirawo Zainab ita ba wannan amshin da wannan amshin akan shayi za mu shi shayi ina kai da kaje garin masu shan shayi ba babban zaɓi sai na taushe ka na taushe amshin da muka amshin da muka ni na yi da Annabi Muhammadu ne yawa ba mu kare mu magana shayi ana kare mana magana shayi a dukwicin wannan amshi Allah ubangiji sa mu tashi a inuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Salamu alaikum. Wai kina ina ne? Fito kuma ba ta fara. Haba. Ina ganin ki da girma ki da dare shi. Kuma za ki zai kawo mata maganin da su saka mana abinci mu ci. Domin ki kashe mata aure? Ki saka ma cikin halaka? Haba. Da girma ki nake ganin ki fa, amma ji ba auren ki zai kai. Kina ganin ya dace? Ki yanzu ba ki da samari. Duk kin kore su. Duk wanda ya so ya saki kore shi gobe, da wanda ya so saki kore shi gobe, so ki wato ta biyan ko? Ku ji tsoron Allah, kun saki Allah. Ku ji tsoron Allah. abun mamaki to wai shi wani yaran gaya mishi zarsan tafiya na gaya yin magana yaron nan ba wanda ya gaya mishi yaron nan abubuwan da yake abin al'ajabi ya yawa duk abin da zan yi shi a boye yaron nan sai ya sani kuma zai gaya min gaskiya haka nake haƙura da tari yanzu ni kai na tuba nake nema in daina yin abubuwan da ma zai gaya min don ko mene ya sani wannan da yaron kawai ajiya ce ta Allah gidan na fa na fa shigowa an daina shigowa gidan nan saboda kina shigowa yanzu zai gaya miki
abin da kika yi abin da gashi nan dai duk abin da kika wanda kika koyi sai ya bayar ya sani ma nake ga mun shi gashi to gaskiya ni na kamata in dina to na hawa lafiya sai an jima Allah ya sani baki daya wannan yaro dai Allah ya hada mu da katin mai gadi fi sabilillahi abin da ya kamata na yi wato ainihin a garin nan shine saboda yaron nan ya sa min ido ido gaba daya kuma na fahimci cewa wato shine ya san wato ainihin abubuwan da nake aikatawa to kamata yayi a ce same shi da wannan wato ainihin sandan saboda na ga matsuwa giyar ba za ta yi masa ba amma ina samu wannan ka gane na samu wato ainihin tsakiyar kwakwalwar kafiri na buga masa shi kenan ba wani labari kenan ba wani wanda zai ƙara zuwa sami ni ido ya za yana harka yaro yana kallo na sai ma ya je ga al'umma ma a zo a mini wani abin a mini wulaƙanci mata ya iriske shi a can ai na san yana zama a wurin ta insha Allah wallahi na makale gaba ɗaya dan Allah dan annabi ka taimaka mini dan Allah wallahi na makale sai dan zaka mu wani alƙawari guda na'am ina ji zaka daina neman matan aure na'am zaka daina lalata mutanen duk zan daina idan ka mun alƙawarin ka daina hannunka zai dawo albarka ma kuma sallallahu alaihi wasallam tam Allah ka taimaka mini wallahi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allah da albarka so na hasken su ke hannun bawa Allah lillahi wannan musiba har ina wai sanda ce aka rike daga sama'u ko kuma yaya ne yaro daga ina ka fito anya ma wato mutum ne kai kuwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wato ainihin daga yanzu zan yi wato ainihin kudure a zuciyata kun kudure a wato ainihin kunkurin zuciya da zan kara aikata irin wani alkaba'ira ba saboda haka ina neman wato ainihin gafara ga ubangiji ta'ala saboda wato ainihin hadisai da yawa sun kawo cewa man taba Allahu alaihi duk wanda wato ainihin ya tuba to Allah zai yafi masa zunubansa komin ya wato ainihin yawan su yaro amma na tsorata da kai yan uwana wato ainihin masu aikata irin wannan kaba'ira to wallahi ku daina saboda kun ga abin da ya kasance a tare da ni an makalar da ni wato ainihin har zuwa wato ainihin awa daya daga yau ba zan yaro wai kai wani iri ne daga kike tafe? Wallahi Maryam. Ina wuni? Lafiya kalau. Ina gajiya. Alhamdulillah Maryam. Ya yara? Lafiya kalau. Gaskiya Maryam labarin da na jin nan ban ji daɗin shi ba wallahi. Me kuma aka ce nayi? Kamar da mijin gida ji dai ba ku zaman daɗi. Ce aka yi nayi? Wallahi kin san dai magana yanzu ba wani. Sai ana sa min ido wallahi. Kuma har ka cikin gidana ma sai an sa min ido. Ba wani zancen sa ido Maryam. A'a wai ni a matsayina na ƴar uwarki ya kamata in zo ba ki shawara. Ta. Kin gane ko? Saboda za ki iya faɗawa a cikin wani hatsari tunda dai ba ki bin mijinki.
yanzu kawai saboda makota ba sa shigowa suna raba mu fada da shi shikenan sai a ce sai yanda ne da shi to bari in gaya miki wani abu guda ɗaya da baki sani ba shi fa namiji idan baki juya shi ba shi zai juya ki a zo ana ce Allah sarki wancan sai yadda miji yayi da ita to bari ki ji wani zamani ne yanzu ya zo kowa da kafa sai yake tsayuwa ba sai ka jingina da kowa ba ka tsaya da kafarka a cikin gidanka ka iya takunka in baka iya takunka ba sai ka zama abin tausayi a magana da tunda dai har ya fito ni kisa zaki Allah ya kona ki wannan ba na fata saboda ni ban ga wani abu da nayi da har Allah zai koda da ba baki san aljanna yana karshen tafi kafansa ba ni kwa na sani to shikenan in aka ba na bin sa to an baki dauka ba shikenan kin gani ba na bin sa ne tafiya na zan yi sai an jima mutane ba su da sana'a sai kai na juya shi din in ban juya shi ba an yi zai juya ƙara in juya shi kan nima idan kaina kuma ina fatan Allah iban nasara ma ya da uwar gida ni zan fita yawa za ka fita sai na dawo a to dan tsaya mana to gida ta magana da zani magana zani ni dan Allah ka saki jikin in dai ne miki laifi dan Allah ki haƙuri kin san harkar neman abinci dole sai an fita an wuce wannan babin dan Allah magana zani to na gode ka san da kyau zama ne yayi tunani ne nazari na ga baki dai abin da nake aikata maka ba daidai ba alquran hakan ne to billahi da dai haka ne zaman nan zaman ibada ne lahira ta nake haka ne shine nace bari kuma za ki iya mutuwa ki tashi ba ko sisi wala za ki iya mutuwa ki tashi ba ko lada to ni yanzu dai kawai abin da nake so da kai dan Allah dan Allah ka yafe mu ka yafe mu na gode na gode na gode sosai billahi ladi na yanzu dai ka na sosai na yafe miki billahi ladi sosai na yafe miki saboda haka dan dai bamu lo sanyi lokaci da kyau dan Allah ka ba ni fito ne abin da ya yabba haka ne rabo na da mi aran gama da kofin na kai yabba yabba Allah saka da alheri yabba dan goge mun tabarau na goge min shi goge shi sosai ai kin san shi dole sai an goge to na ke ganin ki goge sosai da ki na mai kanar ki sosai yadda ya kamata saboda haka dan goge mun gabata goge mun gabata ta rinka sheki ya isa ai bakin nan ya isa saboda haka ni zan fita ki dauko ki samu tsumma ki tsoma shi a ruwa ki bi bangon gidan nan duk wanda ya kura ki goge aiki ne na lada kina ki kuma ki dauko tsuntsiya da ki share tsakar gidan nan kan na dawo akwai barkono ya kai rabin kwano zuwa kwano guda ko ta bure diki dake kuma sha maki ya ji kenan barka to ba haka lada kike ba aiki ne na lada kuma kai ki to sha ciki da tsumma duk wannan barkonan aiki ne na lada akwai da hali ya kai buhu guda a wancan ɗakin duk ki dabe abincin sadaka da yi kuma ki bare na zo ki rinka bani a baki aiki ne na lada dan fita idan shahu bulak ya zo dan kwali sake ce ina dawowa kuma shi ma da zai fi dan gari zai zo ne mana za mu je kwatanar sayan motoci ni ma na ci gaba ina tuki ne kuma na shan lemu daga na kwatano ina tuki na shan lemon kwalba ai na ci gaba shi kamfanin ne ya dauke ni rinka sha ina karewa sai na dawo to a da lafiya Allah ya sa rinka yi mun bai hannun kulle ko da ba ta gani na kirin kai daga na hannun kare ke kwana sai na dawo ha wai gida na'am sai na dawo to a da lafiya yabba ba da sa'a haka dai yabba haka wannan hula ya raba ta ka zan farar da kai
billahi ka ba wallahi ku taba shi takken dan iska ne wa gashi ni naka ta ja ta fi da karfi ta kwaci shikenan dama na yi da na samu god dai na gaggaye kashi tumu cikin furan gaɗi gallo Allah ya kara mu kaunar ka a zuciyata sai da leran sai ni mun ɗan kurkusa matar mani furan gaɗi na rasa ki san ina zan sa kai na kamfanin kamfala suna yin kudi ne bana ga tunata a bayan ruwa furan gaɗi gallo doguwa fara yar kyakkyawa ni dai san ki ya cika mini kalbi na ke furin gani doguwa fara kuma daidai ni ma san ki ya cika mini kalbi na a furin gani na faɗa maka ba na son ka ni fatali mini nake so a raina ni furin gani aunar kice take kanka amani ta a cancan kama amma har ma launi aunar kice take lullula ni ta abu jini ina a har ma da ina jini aunar kice take sassa amani domin san kiya cika mini kalbi na ke furin gani furan gaɗi gallo da ka dau fasinja bacci ya dauke ka alƙuran kai masa su kana tafiya da fasinjan zaka rika bacci a hanya dama kai hannu da gari ma haka ke aiki ka ina da yawan gangadi furan gaɗi gallo shiri Dani Cicidiyo. Zaki Hausawa Kano shiryawa Aminu Mage a kwana daji gingiri ango ne mai bada umarnin wannan shiri Abdulaziz Tage ka aganta dai yar da gwas-gwas kuma ka ganta dai ita kunta cas-cas ke karki aure mai kalar akwati yar beauty kai aka gane kai wannan zance kaza ta ta kwai to ina kwan yake taimaka mana kaza na ta kwai taimaka mana kaza na ta kwai furan gaɗi gallo wallahi sai na zo gurin ku sai kun nima na nemi wannan maganin na yi gungume ya faɗin gume ne gungume ne ya gungume gungume ya gungume wayo gungume wayo wayo furan gaɗi gallo Ya Allah, kai ka san halin da nake ciki na takura game da abin da kai ne kake ba da kyautarsa. Allah, ka share min hawaye na wanda suke gudanya ɗaya bayan ɗaya. wanda in tsaye da wannan abu duk wanda zai taɓa matata a shirye nake ɗauki mataki a kan shi. Mun tafka kuskure. Me yasa ba mu zaɓi zuwa nan gurin da rana ba ko da safe sai mu zaɓi dare? ban san da wani irin ido zan kalle ki ban san da wani irin kalamai zan gaya miki ba Husna kin ci amana ta. Dani Studios ke kawo tallan da ke tallan shiri don neman nasiyan masu kallon ma'izatu. A kullum idan na kalli yaran da na haifa, hankalina yana mummunan tashi. Zuciyata tana zugi da raɗaɗi akan abin da na aikata. Kadda kina nufi hanyar da kika bi kika samu biyar bukata. Kai to, me yasa kika bi wannan hanyar shaidan wanda ubangijin Allah ya la'ance shi ya la'ance masu zuwa wajen su. Ga wa'azi na zo
dan in wa'azi nake so ki min gashi nan ana yi a gidan talabijin gidan rediyo ga MP ana sirwa a gidan in sa in ji mana. Ma'izatu yaya ƙarshen ƙirgen ribar mai hanzarin ta yin shedan cikin ruɗin sharrin ƙarya? Zaki wanka tsakar dare da jini. Jini? Ma'izatu shiryawa Safinat Aminu Yahaya, ɗaukar nauyi Amina Yahaya ya kasai, umarnin shirin Abdulhamid Abdulkadir. Ma'izatu. Wannan shine sakamakon wanda ya ƙi bin umarninmu, saboda haka za ta kasance. To me yasa kike tsoron wannan makoma? Ai wannan makoma ita ce ta dace da marasa tsoron Allah da kuma masu son zuciya irin taki. Wannan za ki shiga cikin wannan wuta kina wulakantacciya. Ma'izatu ku kalli yadda shirin yake da zuwa. Don kallon naku masu ganin talla, ku nemi wanda za ku kalla a kasuwar siyar. Ma'izatu shiri sabo yana nan fito. Ga gida, ga kuɗi, ga mota, ga kuma farar mace za ta shigo kwanan nan. Mai bulici. Dai fara ce aka ce, dai lokaci aka ce kai. Alƙur'an wannan kasawa gaban mota. Wannan ka dasa ka a gaban mota duk wurin da kai sai ka gigita ta. Mai bulici. Ali su suka tsara suke gabatar muku da tallansa. Idan na faɗin gamsu wani abu, ke abin da biki gane yanzu me abin mamaki idan aka ce bakin mutum ya haifi mutum. Ya ka gani na yi kyau ko? Anya ba gamo na yi ba kuwa. Mai bulici. Shafa mayukan turawa ta zama kura fatar gawa. Fatar ki za ta lalacewa. Fata ta kawai nake gyarawa ta haskakawa. Na faɗa kina faɗa mai bulitin na faɗa kina faɗa ki daina tankawa. Hey, mai bulitin. Wallahi darling, I love you. Kika ce ni ma haka duk. Darling, I need you. To sai na ɗorin ki akan kayan lefe. Allah shi baka faran mace ko da aljana ce. Amin. Allah shi baka faran mace ko da mai ya ce gaskiya. Amin. Allah shi baka faran mace ko da kullun za ta dinga tuka ka da ka. Allahu akbar. Yaushe za a ce ke ba ki jin magana ko yaushe ina gaya miki akan bleaching din nan amma kin ci gaba da yin sa. Yanzu fa da zaki wuce ki shigo cikin gidan ina kallo sai da kike kara fuska rana. Ko ne ke faruwa? Akan wannan shafe-shafen yarinyar nan. Dan dala. Kayan shafe-shafe da suka kare ko kaya. To idan kun ki sharan masallaci ba ta kasuwa. Idan ba ku goda ramar ubangiji ba ku rabta ihu cikin azabar. Ga abinci can na shirya akan da yi. Ai da gwalgwalo irin naku na baƙaƙen mata ai kin san zan iya cin sa domin ɓacin rai ne zai iya haifar min da ciwo. Ai girki tsabtatacce gyararre ne daɗi sai girkin farar mace. Cikin falakash. To ai wannan cikin falakash din ai akwai shigen sa ƙauyen mu. Pizza. Pizza. Su yan hizba din su za su kula da ni na ci abincin suna tsaya kai na kenan. To wannan ci abincin na musulunci. Mai bilitin. Karka da mun riga mun gama haɗa appointment da ni da Alhaji Barau zan je in same shi a guest house ɗinsa duk abin da na rara ko in ya so sai mu raba ba shi kenan ba. Allah baka ja baba. Amu. Kai. To amin dai tunda ya sa farar. Shiryawar shirin Alibiyar ba da umarnin shirin Usman Adam. Da fara. Kai ko da ta kace kika gani ta zo Alhaji dan ko za ta gani. Dani ne na. Ko me kan jamo ki? Yai. Ko da kan jamo ki? Ko ma wace kan jamo. Da wace. Mai bilitu. Garzaya ko da kokawa ku kwato naku a kasuwa.
Na'am. Sai na dawo. To a lafiya. Yabba. Ba da sa'a. Haka dai. Allah ya baka. Yabba. Haka dai.